Sako daga Rahama FM. Ashley on the beat. Wanga zamani Allah ka fitar da mu, dan isar Rasulillah sayyidil wara. Ya Allah Ubangiji mun tuba, nisantar da mu da aikin zamba, darajar ɗan Amina manzo babba. Wannan zamani abin da ake yayi tsauri, soyayya mu ringa yi dan Allah, kar mu zamo masu yaɗa baɗala. Mu gyara halin mu bayin Allah, haka ne za ya sa dukan mu tsira. Yaudara karkayo ga 'yar kowa, in kuwa kayi gobe kai za a yi wa. Zina bashi ce ku gane 'yan uwa, kar mu kusance ta Allah ya faɗa. Yawancin mu yanzu duka mun lalace, ba ma bin abin da Allahu ya ce, shi yasa rayuwar mu sai ta taƙaice. Da na sani ta biyo baya mun tuba. Mai kyakkyawan zato mazan mu da mata, haka zai hana wasu su lalata. A cikin zuciya mu kauda mugunta, mu yi daban da masu aikin asha. Wasu sun mai da gulmace jarinsu, su yi maka ƙarya su buɗe asusu. Facebook, Instagram, TikTok ga su, suna taɓa ta sunan 'yan uwansu. Burinsu su tara kuɗi ba wai ba, shi yasa duk suke ta aikin zamba. Ko kun samu haram kuke ci duba, kun yi abin da Rabbana bai so ba. Gulma maƙaryata, soyayya ce tasirin komai, sai an yarda da kai za ka yi maimai. Duk wani masoyi ya rike mai sunai, soyayya tana da rana 'yan uwa. Mai ƙaunar ka baya son kukanka, da ya ga kayi ma ya rarrashe ka. Dukkan wanda ka ga ya cuce ka, ba masoyin ƙwarai bane, kyale shi.